Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To dai an waye gari tun jiya nake ganin wannan postin yana yawo akan mutuwar wato wannan babban jarumin fina-finai na Kannywood wanda aka fi sani da Nakalala. To zan so ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo don jin duk yadda abubuwan suka faru. To a batun gaskiya dai akwai wani Facebook da ake aiki da shi. To ni ma Facebook ɗin naga account ɗin yana daga cikin friends ina. So na dai ga Real Sadiya Abuja. So that dai account ɗin dai na wata friend ɗina ne. So amma haka sun yi hacking ɗin account ɗin shi yasa ake wallafe-wallafen wato abubuwa wanda ba su dace ba. To batun gaskiya dai wannan abin dai ana yi ne don a so a jaza mata wani abun ko kuma a ainihin ɓata mata suna. To amma gaskiya ita dai ba ita ta wannan postin da hannunta ba, saboda ita totally account ɗin ma yanzu baya hannunta. Kuma maganar mutuwarsa ma gaskiya dai ƙarya ne, saboda dalili kuwa shine dan jiyan nan muka rabu da shi Nakalala a Kano. So da jiya mun rabu da mun je an ɗan zauna an yi meeting akan wasu abubuwa a can Zoo Road. So da su suka ɗauko ni ma a mota, bayan sun zo ma har hotuna mun yi, saboda haka akwai reference. Dan batu na gaskiya ƙarya ne, mutuwar ba a yi ba da ransa dai mutane ne suke so su ga sun abun nan, ba wai mutum dai lokacinsa dai bai yi ba. Za ka ga wasu suna irin wannan abubuwan, wasu neman suna ne, wasu kuma dai hoto dai ban san dai abin da ya sa suke yin irin wannan abun ba dai. To Allah dai ya sa mu dace. To a batu na gaskiya dai ina jan hankalin masu yin irin wannan abun dan Allah a yi haƙuri a daina irin yaɗa wannan ƙarya da gaskiya robot akan a ringa yaɗa rumors akan mutane. Abu bai faru ba ka zo kai ka ce abu ya faru, ka zo ka ringa yaɗa ƙarya da gaskiya a social media. Wannan abu ne wanda bai dace ba ma a addini. Idan Allah ya ce za ka yi suna za ka yi, in Allah ya ce ba za ka yi ba ba za ka yi ba. So mutum ya ringa zuwa yana yaɗa ƙarya da gaskiya, wannan ba abu bane mai kyau.